Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Irin wannan abu ga wannan fitacciyar jaruma wacce aka fi sani da Maryam Yahaya a ce ya faru? Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu. Har ila yau dai kada ku manta idan wannan shine farkon ziyartar ku wannan tasha ta mai albarka. Ba tare da bata lokaci ba, muna so ku danna mana subscribe. Kana ku taba mana alama ta ƙararrawar sanarwa domin sake sanar da ku daɗaɗɗen shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan muna so ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo domin sanin rahoton da muke tafe da shi a yau. To, Allah sarki Maryam Yahaya, jaruma kuma fitacciya wacce take taka rawar gani a masana'antar shirya fina-finan Hausa da Kano, wadda ba ma iya manya ba, har ma da yara ƙanana sun riga da sun san wannan fitacciyar jaruma. Amma jita-jita yana fita kan irin bidiyon da take fitarwa na tsiraici, wanda hakan ya yi matuƙar girgiza masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kano, inda take ta kawo ana shirin korarta daga wannan masana'anta ta Kano. Shine ta fito fili tana faɗa wa duniya irin abubuwan da ya kamata a ce a ringa postawa. Bai kamata mutane su ringa zuwa suna posta abun ƙarya su ringa cewa kuma jaruma ita ta aikata da kanta ba. Wannan ba daidai bane ba. Daga fitar jaruma wacce aka sani da Maryam Yahaya ta fito fili take faɗa wa duniya irin baƙin cikin da ta shiga da ta ga irin waɗannan bidiyoyi da aka ce kuma ita ta aikata. To masu sauraro, jaruma wacce aka fi sani da Maryam Yahaya tana so ta fito fili ta nuna wa duniya cewa ita ba ita ta aikata wannan laifi ba, domin ana mata ƙazafi ne, inda take so ta wanke kanta idan al'umma. Shin za ku yarda da cewa ba ita ta aikata ba, duk da wasu daga cikin mutane suna ɗaukar cewa dukkan wani ɗan Kano ko kuma in ce muku dukkan macen da take cikin masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kano yar bariki ce? Shin menene ra'ayinku dangane da wannan bidiyo ko kuma in ce muku dangane da wannan majiya da aka samu na wannan jaruma wacce aka sani da Maryam Yahaya? Kar dai ka manta ku yi mana comment akan ra'ayinku. Sannan muna so ku ƙara biyo mu har ƙarshen wannan rahoto domin mu ƙara warware muku zare da abawa da yake cikin wannan sarƙaƙƙiyar labari. A takaice dai a cikin majiyar da muka samu, mun samu majiyar da tafi kowace karfi kan cewa wannan abu ko kuma in ce muku wannan shiri da ake so a yi wannan jaruma wato Maryam Yahaya ba gaskiya bane ba, domin ita bata aikata wannan abun ba. Shine muke so mu sanarwa da duniya cewa gaskiya bai kamata mutane su ringa irin abubuwan nan da bai dace ba. Insha Allahu na san za a ɗauki darasi kuma za a gyara dangane da irin wannan shiri da ake so a yi wannan jaruma. Duka dai ba tare da bata lokaci ba nan muka karkare muku tabarmar shirin namu ne, muke cewa ku haɗu da mu a wani shirin namu na gaba. Mun gode.